akalla yaki 20 da wajen tara aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a Madina kowanne ana so ne a kashe shi kuma ka san wanda yazo kashe manzon Allah zai bar sa Sayyida Fatima to haka rayo Sayyida Fatima ta kasance Sayyida Fatima har lokacin da mace daular musulunci ta kafa a Madina amma bata huta ba sai ya zama da still duk wani makiyin manzon Allah to yana gaba da Sayyida Fatima da mijinta amma da ƴaƴanta su Hassan da Hussein duk da suna kanana haka aka dinka wannan gabar tun kafin fa musulunci karfi daular musulunci ta kafu har ma yanzu musulunci ya kafu amma ba a daina gaba da Sayyida Fatima ba haka nan wannan abin ya kasance wato ainihin manzon Allah yana kwance ina rashin lafiyar da cikin sa zai koma ga Allah subhanahu wataala har sai da wani ya zaki Muhammadu Rasulullahi a gaban Sayyida Fatima kun san wannan ko yace hutura lokacin da manzon Allah yace a kawo abin rubutu zan rubuta muku abin da in kun rike ba za ku bata ba har abada sai wani yace hujira rasulullahi a gaban Sayyida Fatima fa duk wanda aka gaya wa mahaifinsa wannan maganar a gaban sa wato ainihin kun san ba karamin daci ne shi ba musamman ma mutumin da ya san darajar maye ballantana mahaifin kuma irin Muhammadu Rasulullahi mu ma gashi muna jin dacin abin ballantana ita Sayyida Fatima da ta san waye Muhammadu Rasulullahi bangaren jikinsa bid'atun minhu to abinda ya faru kenan wannan yana daga cikin jarrabawar da Sayyida Fatima amincin Allah ya tabbata a gare ta ta gani ba za ku manta da kashe wato ainihin Abu Talib abuwan kashe Hamza da kuma kashe Ja'faru Tsayyar ba wanda aka yi Sayyida Fatima tana gani Ja'faru Tsayyar amin Sayyida Fatima ne shi ma wato ainihin Hamza haka Hamza kisan da aka yi masa kun sani musula aka yi masa wato shigen irin kisan da aka yi Imamu Husaini sannan uwar Muawiya ta farka kirjin Sayyidina Hamza ta ciro hantar ta ci ta ciro hantar ta ci wannan sanannen abu ne ba wani abu ne a goyayya a tarihi ba amma wasu Banu Umay wasu ƴan Banu Umayyata malaman Banu Umayyata sai suka ce ai tunda ta ci wannan hantar ba za ta shiga wuta ba naman ta ba zai ci wuta ba wai sai an kare ta wai sai an kare ta kaji wannan sharri malam to shikenan da yake ba wannan muke yi ba to haka nan shi ma Ja'faru Tsayyar mutumin da manzon Allah ya bashi tuta din nan ya rike da hannun dama aka sare hannun dama din ya carab ya rike da hannun hagu aka sare hannun hagu din ya carab ya rike da bakin sa aka sare kansa Ja'faru Tsayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gida yake ba da labari yace na ga Ja'faru na gan shi da wasu irin fukafukai na dinari yana fulfulawa a karkashin al'arshi daga nan ya samo Tsayyar Tsayyar mai fulfulawa shine ma'anar Tsayyar mai fulfulawa a gaban Sayyida Fatima aka yi haka ta san da wannan tana raye aka yi wannan haka nan kuma Sayyida Fatima amincin Allah ya tabbata a gare ta mahaifinta ya bar duniya ɗacin barin mahaifi duniya ban zo kan ɗacin wato ainihin ka rasa Muhammadu Rasulullahi ba a rasa irin Muhammadu Rasulullahi ba ƙaramin bala'i ba to ballantana kuma a ce wannan Rasulullahi ɗin kuma mahaifi ne saboda haka Sayyida Fatima saboda ƙauna da soyayya wadda take tsakaninta da manzon Allah lokacin da manzon Allah ya ce mata zai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala sai ta fashe da kuka ka shirba sai ya sake ce mata to ai kuma ina tafiya a cikin ahalin gida na ke zaki fara bina sai ta fashe da dariya an mata albishir da mutuwa amma me take yi dariya saboda wannan mutuwar ce za ta kai ta gurin Muhammadu Rasulullahi to Allah an fahimci sirrin ko kun ga soyayya ta hakika ko to saboda haka Sayyida Fatima ta dandana dacin rashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har tana cewa ma bayan wafatin manzon Allah tana cewa subbata alayya masaibun musibu san zubo a kaina law annaha subbat alal ayami sirna layaliya da za a zubawa rana rane kuda sai sun zama wannan musibin da za a zubawa rana sai ta zama dare haka sai ka san abin ba na wasa bane ko
sai da amincin Allah ya tabbata a gare ta bayan ta dandane wato ainihin dacin rashin mahaifinta a gabanta kuma kafin a bizne mahaifinta sai ya zamana na tare da mahaifinta kuma a take auren ba a bizne shi ba suka canza sakon sa suka yi bore ga wanda ya wakilta musu haka ne ko ba haka bane to wannan shi ma yayi mata daci a tana san da su ashe ashe kai wane ba kana nan manzon Allah yace da kaza da kace kaza da kaza da kaza yanzu ka manta da wannan kai wane yanzu ka manta sai ce eh na sani wallahi haka annabi ya faɗa amma yanzu in muka ce za mu magana kuma sai ka tana ta taso sai a samu matsala sai ta ce masa alafil fitnata sabab kun fada a fitina wato ba a kin gaskiya ba a barin gaskiya saboda tsoron fitina to Allah alura da wannan ko kai ka san gaskiya rike ta kankame ta rashin rike gaskiya shine fitina gaskiya kai ka ce bari na san gaskiya ne gaskiya fi billahi abin nan gaskiya ne to amma wa ma za ba alal haqi to ka hada fitina yanzu gaskiya ne in dai abu hujja ta tabbata shine gaskiya to tsaya rike shi duniya ta kika wanda zai zage ka ya zage ka wanda zai cuce ka ya cuce ka duk abin da za a yi ai ka rike wannan gaskiya barin wannan gaskiyar shine fitina to abin da sai ya dafa da mata dinka gaya musu kenan amma suka yi karshe kuma suka wada a fitina sai ya dafa da ma ba a barce da wannan ba sai ya zama da dukiyoyin ta gaba ɗaya an kwashi fada kudinta dukiyar ta ce wannan wanda manzon Allah ya bata amma sai aka kwashi da abin ya tsaya a nan da sauki ta ce to batun gadon mahaifina ba sai aka ce ai ki ke ai ko annabi ne mahaifinki saboda haka annabi kuma ba a gadon sa ta ce ai na wannan magana ta taso aka ce ai babanki ne ya faɗa ta ce ku ai ku ni babana babana ne ba ya za a yi faɗo ta magana ni yar sa ba sani ba ku ba sani ku da kuke zuwa barace a gidanmu kuke zuwa cin arziki lokaci bayan lokaci ni ku a gidan nake kwana sai zamanin ni ban sani ba amma ku sani suka ce eh dai haka ne kawai wannan magana dai kawai haka ta tabbata ta ce to ai da zai faɗa tunda haƙƙina ne gado to da ni zai gaya ko sai ya ke ya ta Fatima mu annabawa ne ba a gado ko da kake ne muka ko haka ba ba sai ya gaya wani waje ba mai to sai da wani ne zai zo ya ce ai baban nan naka da ya mutu ba ka da gadon sa ya ce ba ka da gadon sa haba mana to tace kuma babana baya sabawa alqur'ani Allah ta'ala ne a alqur'ani yace yusikumullahu fi auladikum lizakari mithlul hazzi al-unsayaini Allah ya hukunta ma'ana yusi kenan Allah ya yi hukunci dangane da ƴaƴan ku doka ce ta Allah yayi a tsakankanin ku dangane da ƴaƴan da kuke haifa idan kuna da ƴaƴa maza da mata to in kuka mutu za a raba musu gado namiji a bashi kason mutum haka alqur'ani ya faɗa kullu kullu dan uwa ya gani lizakari mithla hazzul unsayi to sai da Fatima ta ce ina nawa ko gado sai aka ce ai ke banda ke ta ce a'a abun mamaki ta ce yanzu wannan ayar ba ta aiki akai na kenan ta ce babana ne zai sabawa alqur'ani ta ce bai taba sabawa alqur'ani ba ta sha wannan dacin aka zo kuma sai da Fatima aka je har gida aka ce wai gidanta akwai ɗan mama wanda su sun kisi baya sun kisi yayya saboda haka suna taruwa a gidanta ko su fito baya ko ku fito ko kuma kawai a samu kota karshe shi wannan mutumin ya sa kafa ya ɗauki ɗauran tana bayan ɗauran sai ɗauran ya fike ta wata ƙusa ta fito daga cikin ɗauran ta soki ƙashin haƙarƙarinta a nan sai da ta suma amincin Allah ya tabbata wannan ya sa sababin wato ainihin ɓarin cikinta na motsinu karshe dai wato ainihin wannan ciwon shi ne ya yi sanadiyar shahadar sai ya gafa da za ku sha mamaki ko da ta shahada ba a rabu da ita ba a lokacin ta ba da wasiyar cewa idan ta yi shahada ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala to a bizne ta da daddare ba ta so waɗanda suka cutar da ita kuma su zo da na'izarta haka ta faɗa idan ku haka Imam Ali amma sai ya zamana kan cewa bayan an bizne ta sun ce sai an tono ta suka ce ai wanda ya mata sallah kafiri ne wa kenan haka suka faɗa eh mana
ai dan boko haram ai kun san ba yanzu aka fara saka ce ai saka ce kafiri ne wanda ya mata sallah a tono ta a sake mata sallah to anan ne imam ali yace to yace kun yi min kaza nayi hakuri gaskiya kun yi min kaza nayi hakuri kun yi min kaza nayi hakuri saboda manzon Allah dama ya ce za ku yi min wannan abu kuma ya ce ya hakuri yace amma a tono dan Muhammad rasulullahi daga cikin kabarinta kuma ni ina raye yace to babu dan da uwa ta haifa wanda ya zara ta kofin sa zulfikar wanda rabon da ya zare shi tun kafin wafatin manzon Allah sai ya zare sai suka dauka da wasa yake sai wani ya zaburo zai fara taba kabarin sai imam Ali ya danki makoshin sa da hannu sai ya daga shi sama sai ya fada shi da kasa gali sai ya taka masa wuya sai aka kewaye imam Ali ana cewa kai hakuri kai hakuri sai da aka dinka masa makiya ana cewa dan Muhammadu Rasulullahi ka duba zamanci dan girman ka zaka zaka an faza ba za a yi ba sannan ya dan daga shi sai to shikenan sannan ya mai da zulfikar to wannan kun ga wai tana kwance matsayin tono ta har yanzu ba a daina zaluntar Sayyida Fatima ba abubuwan da yawa domin kai zaluncin da aka yi wa Imam Ali bayan wafatin Sayyida lokacin da manzon Allah ya yi wafati Sayyida Fatima tana yawan kuka amma sai makotan masu sallah ba su ma sun ce sun yi imani da manzon Allah sai suka haɗu suka ce to su gaskiya kukan nan ya musu yawa kawai dan babanki ya mutu sai ki ta damun mu da kuka bai tulhuzi ne can take zuwa sai ta zauna sai ta kukanta sai ta kukanta sai ta kukanta in ta gama sai ta dawo gida abin da ya faru kenan sunansa bai tulhuzi ne to shikenan wannan yana daga cikin musibin da Sayyida Fatima ta gamu da su don kullallayar magana kuma a ƙarshe shine rayuwar Sayyida Fatima abar koyi ce ga kowa da kowa mukan ji wasu na cewa rayuwar Fatima wai abun koyi ga mata abun koyi ga mata to mazan kuma fa ai Sayyida Fatima abun koyi ce ga kowa da kowa saboda haka mu rike rayuwar Sayyida Fatima musamman rayuwar ta jarumtakarta daurewar ta fadanta da zalunci ba wani abu ne ya ja mata wannan abun da ta shiga ba fada da zalunci to kuma kamar yanda na faɗa har yanzu ba a daina zaluntar ta ba ai abun nan da ake wa Allah Sayyida Ibrahim Zakzaky ai saboda shi jikanta ne saboda shi yana tallan koyarwar gidanta shi yasa aka yi masa ai ba wani dalili bane ko ba haka ba saboda haka yanzu ma ana zalunta Sayyida Fatima to dole ne mu koyi da Sayyida Fatima wajen tsayawa kyam da rashin yin saranda da rashin miƙa waya da rashin sassauci ga azalumai gaske musamman wannan zaluncin da aka yi wa Allah Sayyida Ibrahim Zakzaky ta yaya muna cewa muna son Sayyida Fatima alhalin ga dan Sayyida Fatima a tsakankaninmu mai kira zuwa ga tafarkin Sayyida Fatima azalumai sun yi masa abin da suka yi masa kuma suna yi masa abin da suka yi masa a halin yanzu har yanzu wato ainihin kun sani cewa lafiyar Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky tana cikin halin da take ciki an gane ai ko na'am suna kokarin su yaudare mu su ce ai da sauki ai ƙarya suke yi mai yaudara ne kuma ma wai me yasa ake tsare da shi ne da wani dalili kaddara ma lafiyar sa me yasa za a ci gaba da tsare da shi kuna da labarin yanda kuma yanzu haka lafiyar iyalin sa malama Zinatu kenan ko ita ma take ciki malama Zinatin da aka zo da aka kawo wannan harin ba a bullet ɗaya bai kai ga malam Zakzaky ba sai da ta fadi tsayawa ta yi ta kare inda alama Sayyida Zakzaky yake har ma wani dan uwa yana bada labari shi ma wani hadisi ne yana cikin wanda ya shiga ɗakin wannan ɗakin da su malam suke bayan an kashe kowa da kowa sai su malam da wasu ƴan tsirarin haka mutane to sai wani soja ya shigo ɗakin sai ya ce da wannan haris ɗin ya ce yi saranda har zai ɗaga hannu sai ta ce kar kai saranda sai ya haka ya fasa saranda ba za a yi ɗin ba a gaban sojan ya daka matsawa ya ce cire rigarka
ice kaka tace kaka cire duk abin da zai yi saboda haka tana da kusa da mallan Zakzaky suka bude mata wuta ratatatatata sannan ta fadi sannan suka iya harbin mallan Zakzaky har yanzu akwai harsasai a cikin ta bayan sun dauke ta bayan ta su mun sun dauke ta sun tafi da ita da ta bayyana cewa ba su yi nasarar kashe mallan Zakzaky ba sai suka ce to a cire mata harsasan tana ji ba ai allura kashe zafi ba suka dinka yaga cikin suna yawan cire harsashi suna yaga cikin suna tana ji ba su yi wani allura ta kashe zafi ba da suka ciro ƴan wasu harsasai suka bar sauran suka dinki suka dinki to Allah bai ga dama ta mutu ba da za ta mutu to ɗan uwa inda wannan baiwan Allah ta tsaya a gaban Allama Sayyida Ibrahim Zakzaky sai da aka bude mata wuta sannan aka kai ga mallan Zakzaky to duk haka ya kamata mu zama nayi gaskiya ko ban yi ba duk haka ya kamata mu an gane ai ko saboda haka har yanzu Allama Sayyida Ibrahim Zakzaky yana sauraron sadaukarwa har yanzu mun kasa biyan haƙin sa saboda haka ɗan uwa wanda ya zabi cewa ba zai tafi da wannan nauyin lahira ba to mu hada a Abuja an gane aiko mu hada a Abuja ba mu da wani uzuri wanda za mu gaya wa Allah subhanahu wataala ranar gobe kiyama mun sha wato ainihin daukar mataki matsayi sai wasu su yi ta zumɗe da yabuce da abin da ya kamata haka an gane haka aka yi mu a tattaki muka ce tattaki haka Allah da manzon Allah da mallan Zakzaky suka fuso aka yi ta abin da aka yi amma a ƙarshe ashe bata bayyana cewa abin da muka faɗa haka bane wane ne bai zo tattaki Kano ba to su waye da gaskiya kenan ba mu bane to tun farkon waki annan muke cewa a tafi Abuja gaskiya ne mallan gaskiya ne Allah shaida ne idan mutane ba su zama shaida ba to yanzu a ce har yanzu suna cewa wai ba umarni wasu na dankwafe ƴan uwa har yanzu abinda muke yi ashe ba koyarwar mallam bane wane ne ya jahilci cewa wannan dake wanda muke shine haka mallam ya koya mana jiya a Abuja muna muzahara kuri Zakzaky jami'an tsaro suka zo suka sha gaban muzahara da bindigogi wai sai a tsaya muka ce ba za a tsaya ba mallam magajin mallam idan suka sha gaba suna cewa a tsaya a tsaya kafin su ankara sai su gansa tsakiyar muzahara kawai idan suka yi kukin bindiga sai a samu wasu matasa koran mallam Zakzaky Allahu akbar su bude kirjinsu su ce bismillah ku harba haka muka yi muzaharan mu har muka gama saboda dama imanin mu shine lan yusibana illa ma kataballahu lana ba mu ce ba za su iya harbin mu bar Allah ba sun harbe mu ba to amma abin da muke cewa shine lan yusibana illa ma kataballahu lana a ƙarshe bayan mun gama muzahara sai suka kama wani dan uwa sai matasan nan suka ce ba ku yi saka kama shi ba aka kwace shi daga hannunsu da karfin tsiya suna harba harba sama tas tas suna harba tiya gas da suka ga bala'in ya bala'in suka ce shikenan ku tafi ku tafi don Allah ya sulhu shikenan ba mu ba fitina muke nema Allahu akbar mu din nan ƴan uwan da muke Abuja fa har yanzu ba mu kai kashi biyu bisa ɗari na almajiran mallan Zakzaky ba ina sauran ƴan uwan muke dan uwa wannan aikin na kashi biyu bisa ɗari ne na almajiran mallan Zakzaky wallahi summatullahi mu ji tsoron Allah mu ji tsoron Allah wannan al'amarin batun fitowa Allama Sayyida Ibrahim Zakzaky wallahi mallan zai fito kuma za a ji kunya za a ji kunya domin sai mallan ya fito sannan kuma sai mutum ya rabo ya ce labbaik ya Allah Zakzaky yanzu ne zaka ce labbaik ya Allah Zakzaky yanzu ne kuma ina yi muku albishir cewa wannan abin da muka fara yi a Abuja shine somusomin kafuwar tsarin musulunci a wannan kasar mun huda mun ga jini kafuwar musulunci wannan da mallam
Zakzaky ya jima yana faɗa din nan wallahi mai yiwa ne kuma za mu iya ba muna cewa dole sai ka zo ko baka zo ba Allah da manzon Allah da mallan Zakzaky suna da mazajin da za su sadaukar da ransu kuma musulunci zai tabbata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Muhammad wa ali Muhammad